a wata duniya a wani yanki wasu abokai mayin hotuna kullamamun hotuna daya wanda hakan ya jefa rayuwar su cikin cakwakiya Shin ya muni cakwakiyar da suka fada yake? Shin za iya ceto su daga duniyar da suka fada? Amma ba an dauko to ni America. Ku biyo mu a cikin sabon kafcen mu mai suna Camerar Suddabaru.